Idan kana amfani da waya Android ko kwamfuta ko ma wasu irin waya, wannan bidiyo yana da matuƙar muhimmanci a gare ka. Shin ka taɓa tunanin cewa wayar da kake amfani da ita ko kwamfutar da kake amfani da ita akwai wata rana da za ka iya gaya mata magana kuma ta saurare ka har ma ka ba ta aiki ko kuma ce ka ba ta umarni kuma ta aiwatar maka da umarnin nan ba tare da an samu matsala ba? Barkanmu da zuwa Dibaba Official. Channel ɗin za ta ci gaba da koya mana yadda ake amfani da AI tun daga mataki na farko. A cikin wannan bidiyon za mu tattauna ne akan wani muhimmin abu wanda ya canza yadda muke amfani da kwamfuta gaba ɗaya a rayuwar 'yan adam. Tambaya ce guda ɗaya, menene artificial intelligence? Da farko bari mu fahimci wa'innan kalmomi guda biyu, wato artificial da kuma intelligent. Idan aka ce artificial yana nufin wani abu da mutum ya iya kirkira. Idan aka ce intelligent yana nufin basira ko kuma iya tunani. To idan muka haɗa duka kalmomin guda biyu, artificial wato da kuma intelligent, dukkansu zai bamu kirkirarriyar basira. Basirar da mutum ya kirkira ya saka a cikin kwamfuta don take masa wani aiki wanda a da mutane ne suke iya yin wannan aikin. Misali na ɗaya, ka ɗauka kai ne wani mutum mai babban shago wanda yake da ma'aikata, to sai ka ɗauki sabon yaro. Wannan yaron sai ya kasance bai san abubuwan da kake sayarwa ba, kai kuma a wannan shagon kana sai da shinkafa, taliya, makaroni, kuma kowanne daga cikin kuɗaɗen su daban-daban ne. To a ranar da ka kawo wannan yaron na farko ka saka shi a cikin wannan shagon, to ya zama da cewa shi wannan bai san kuɗin price ɗin komai da yake cikin shagon ka ba. To dole za ka zauna da shi sai ka ce masa makaroni kaza ne, taliya kaza ne, shinkafa kaza ne. Daga wannan sai yaron ya haddace a kansa sai ya iya. To sai wani kwastoma ya zo sayan kaya sai ya ce masa ba ni makaroni. To a take wannan yaron ya riga ya san makaroni nawa aka gaya masa. Idan aka ce ba ni shinkafa fa ya san kuɗin shinkafa. To tankar haka ake koya wa AI sabbin ilimomi wanda bai sani ba ya kuma fahimta har ma ka tambaye shi gaba ya baka. To sai kuma misali na biyu shine ka ɗauka cewa jariri ne wanda aka haife shi yau, sai ya zama da cewa ƙwaƙwalwansa tana nan fresh ba tare da ya san komai ba. To wannan yaron sai ya taso sai ya kalli abu yau, gobe ya kalla, jibi ya kalla, gata ya kalla. Lokacin da hankali ya fara shiga cikin sai ya fahimci cewa ga yanda ake yin abu kaza, ga yanda ake yin abu kaza. To wannan yaron sai ya zama da cewa duk lokacin da aka ce abu kaza ya san wannan abun abu kaza yake nufi. To wannan ma misali da ya kamata a ce ka fahimta. Sai kuma misali na uku, AI ka ɗauke shi tankar wani babban mutum masanin tarihi. A da ana zuwa gidaje wajen tsofaffi suna zaman suna mana tatsuniya na labari na da, wani a yi dariya, wani ya bada tsoro, wani ya bada nishaɗi. To a lokacin da muke sauraron wannan bayanin mun yadda cewa wanda yake bamu labarin nan ya san komai abin da ya sani wanda mu bamu sani ba, saboda haka muna tambaya daga gare shi. To ka ɗauka kamar yadda kake a yanzu, AI shine wannan tsohuwa da take maka tatsuniya ko kuma shine wannan malamin da kake gabansa kake masa tambayoyin shi kuma yake baka ansa. To sai tambaya ta gaba, menene dalilin da yasa aka kirkiri AI? Dalilin da yasa aka kirkiri AI an kirkire shi ne don ya taimaka mana wajen gudanar da ayyukan da mutum ya kaɗai yake iya yi a kwamfuta. Kamar misali a da idan mutum zai rubuta code to sai ya ɗauki tsawon watanni ko kuma tsawon shekaru yana rubuta code shi kaɗai. To amma yanzu zuwan AI za ka rubuta kawai prompt ne kaɗan zai rubuta maka code mai tarin yawa wanda a da sai kai watanni da yawa kana rubuta shi da kanka. Misali na biyu, a da idan aka ce yau za mu haɗa wani bana na irin branding na kasuwancinmu ko kuma za mu yi wani poster na wani shugaba, to sai mun je ga graphic designer mun ce musu muna son su kirkira mana bana mai sifa kaza, sifili kaza, sifili kaza. To su kuma za su haddace akan sai shi kwamfuta sai su tsara da kansu da ilimin su. To amma yanzu kawai bayani za ka yi wa AI shi kuma zai fahimci damuwarka sai ya fito maka da wannan hoton. Saboda haka shi AI ba mutum bane, baya jin yunwa, baya jin barci, sannan kuma baya jin zafi. Hasali ma shi karin kansa bai san iyanan ba, amma sai dai zai taimaka maka wajen gudanar da ayyukanka su zama cikin sauki. Sannan AI ba zai taɓa maye gurbin mutum ba. Sai dai misali a ce a da idan za ka iya share awa ɗaya kana iya yin aiki, to a yanzu a cikin sakan 5 za ka iya kammala aikin da a da sai ya ɗauke ka awa ɗaya kana yi. Saboda haka wannan shine ma'anar artificial intelligence a taƙaice.
idan ka fahimci wannan bidiyon ka rubuta na fahimci AI a comment section, sannan ka yi subscribing saboda a episode na 2 za mu yi magana ne game da tarihin AI da kuma yadda ta samu har zuwa yau. Mun gode da zuwa Dibaba Official.